Na rantse ba zan kyale shi ba. Kai, kowace rana a labari kake jin shaidani rabana mai kai goma ko? Maza ka je ka gaya wa abokananka cewar shaidanin zahiri ya karaso! Yau sai na shanye jinin kowa! Yanzu haka mun karasa gidan idan mun kammala aikin zan kira ka. Gida, wallahi yaran nan gaba kidan su wuta ne fa. Kada ka sake gaje gidansu. Halo? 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 Me ya bari ne dan wa? Yi sori mu bannan gurin. Kai ne? Me ya kawo ka nan? Babu komi madam. Kada ka damu faɗa min. To dama, ta ce dama da ɗanki suke soyayya. Na zo ne mu yi magana dama a kai. Da gaske wai? Shigo ga so daga ciki. To ba da ma. Wayo, shigo dan uwa.
Kai, ku tsaya nan yanzu nan zan fito. Shikenan mai gida. Ai ban zo tare da kowace mace ba. Oh, haka ne? Mai gida, don Allah zo nan. Ga abin nugun goshi nan, dangwali ka sa masa. Ni kuma? Sa masa ma. Me fari yalla bai? Ba ta jin magana, amma dai kawai bari an karasa. Sama da shekara 25 dole sai dai in ta kallanta fa. Ba shi a hannunsa. Sai mun kara haduwa. To ba damuwa. Ɗan'uwa? Kan samu cika daga biran masa mauduram? Kowa ra'ayinsa yake faɗa a kan ɗana. Sai dai idan ya fusata, to rikidewa yake ya koma shaidani da kansa. Ai ne uwa ce, ni kadai zan san lokacin da zai koma na ga Simha Suwami. Ban san ko ta yaya za ka iya abin da zan ce ba, amma dai ka kai masa wannan saran. Me ka ce? Kai ne Rabana mai kawuna 10? Ni ba Rama bane a Ayudiya da zan tsaya na zuba maka ido kana barna. Ni Kalishwar da nake makiyar Rabana. Ka sani ni haifafe ne wanda na bayyana gare ka.